So kafin mu fara bidiyon kai tsaye, a baya na yi wata mantuwa ban san da ku ba. So duk lokacin da kuka fara ɗora bidiyo a media file, ku fara sanin cewa shine kuna da memory gig 10. So don kai uploading ɗin bidiyon suka gig 10, dole sai kun yi remove ɗin sauran bidiyo sannan ku samu damar yin uploading ɗin wasu. Kuna fara ma inda kun ɗora da yawa, za su nuna ku cewa memory ɗin ku a cika, saboda space ne suke baku wanda za ku ɗora abubuwan ku. Idan wannan space ɗin ya cika, dole sai kun rage sannan ku samu damar ɗora wasu. So mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. To kafin mu ci gabatar da bidiyon kai tsaye, muna roƙon ga duka wanda ke samun zuwa wannan tasha ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe. Idan kuma bidiyon ya birge ka, ka danna mana like. Ok, za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin bidiyo koyon haɗa link. So inda muka tsaya gurin koyon ɗora shi abin da za a mai da link ɗin ne. So za mu buɗe media file ɗin mu kamar yadda muka saba a farko. So da farko kamar da ke gani da akwai alamar plus da akwai kuma alamar wani abu ga yanan guda biyu da kuka shirya a kansu. So wannan yana nufin ka ƙirƙiri folder irin wannan ta wannan wurin kenan, wannan 'yan gidajen da ƙasa. Shi kuma wannan yana nufin ka ƙirƙiri bidiyo. So mu abin da kamu ƙirar bidiyo ko kuma hoto, so sai ku ɗauki wannan. Ok, bayan mun taɓa wannan sai mu jira zai kawo mu cikin abubuwa, da haka sai mu taɓa ne ɓangaren hotuna, bidiyo, murya ma'ana audio. Da haka sai mu ɗauki ɓangaren hotuna saboda ba mu so abin na mai ɗau lokaci, muna so ne mai kai tsaye kawai. Ok, bari mu duba cikin download. Ba mu aje muku a wannan gold, wannan kallo ɗin na gold. So ga nan yana uploading, sai mun jira, sai mu refresh kamar haka mu watsake domin ya abun nan mu ga ya shigo ko bai shigo ba. So ya kasance da irin network inda kake amfani. So kafin ka fara yana da kyau ka ce a ce network ɗinka yana da ƙarfi. So wannan kallo ɗin namu ga ya shigo normally. Shi kuma wannan Netflix ɗin da farko muka ɗauke shi wannan bidiyon ma'ana, da haka sai muka fi wannan link nan guda biyu. Okay, so mun kafi link na ba mu je WhatsApp mai posting ɗinsu mu gani za mu sauke su. Okay, so wannan su ne link na mu guda biyu, da haka ba mu taɓa mun gani sai mu taɓa haka, ba mun taɓa sai mu taɓa shi link ɗin da mu gani shin yana aiki ko a'a. Wow, kun gani ya buɗe da sunan da muka buɗe Infiniatek. Kun ga bidiyon mu guda ƙasa, kun ga wannan hoton namu da abin nan. Da haka ba mu gwada yin downloading din wannan bidiyo na Netflix. So kamar da gani bidiyon mu ya tafi downloading normal, ba mu da problem, ba mu gani amma daga cikin downloading din mu kalla ga nan zai sauki ya sakonni zan mu bashi, insha Allah zai zo kan wayar tamu. So ya riga da ya sauke, da haka zamu iya yin play din shi kai tsaye. So hakan ne ake ana sauke bidiyo daga media file akan waya, ko kuma idan ka tura mutum link kai tsaye zai taɓa wannan wurin ya kai shi wurin saukiya. Ok,
kun ga da ake yi mun riga da mun sauke bidiyon mu normal ba wani problem. Ok, idan ka samu zuwa wannan bidiyo kada ka manta ka taba wani subscribe. Duka annan bidiyon namu zai dakata. Mun gode, mu sake haɗe a cikin wani sabon tutorial.